Barka ku da zuwa wannan shafi namu Media Niger TV. Domin jin labaran da muke ɗauke da su, ku biyo mu domin jin wannan labari da muke ɗauke da shi. Wata tattaunawa da hankali da ƙasar Faransa domin maido da diflomasiyya ta dangantaka tsakanin ƙasashen IAS, Niger, Burkina Faso da Mali. Ministan harkokin wajen Niger Bakar Ya'u Sangare ne ya jagoranci wannan tattaunawa a matsayin wakili na ƙungiyar IAS, inda ya ce ana neman tattaunawa domin ganin cewa an tattauna ta zahiri tsakanin kasashen IAS da Faransa wajen ganin cewa an maido dangantakar tsaro tsakanin kasashen biyu. Ya kuke ganin wannan tattaunawa za ta yi tasiri dangance da wasu sharuɗa da kasashen IAS suka gindaya ma ƙasar Faransa? Daga nan ku ƙasar Faransa za ta amince da waɗannan sharuɗa da aka gindaya na cewa dole ne su mutunta tattaunawa kuma ya kasance ku daina tsoma ma kasashen baki a harkokinsu na cikin gida, inda ministan harkokin wajen Nijar ya ce dole ne a sake kulla wasu yarjejeniyoyi akan harkokin cikin gida na kasashen IAS da kuma kulla yarjejeniyoyi na gaske ba tare da cin zarafin juna ba ko kuma tugu da makirci da ake zargin kasar Faransa tana yi. Duba da cewa yanayi da ake cike da shi na tsaro akan bangarorin na jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mali tun biyo bayan juyin mulki da an kai na wannan kasashe ya kasance sun kawo wasu kasashe kawaye kamar kasar Rasha da sauran wasu kasashe, amma har yau bangaren tsaro har yau bai sauya ba. Kuna ganin cewa dawowar diflomasiyya tsakanin kasar Faransa da Nijar da Mali da Burkina Faso abu ne wanda zai kawo sauyi kuma za a samu canji a ciki ko kaka ne? Ku biyo mu domin shin wannan shiri da muke ɗauke. Fatan alheri zuwa gare ku. AS sun gaya ma kasar Faransa abin da ake so su faɗa, don haka a biyo mu cikin wannan rahoton namu za a ji abin da kungiyar IAS ta gaya ma ita kasar ta Faransa. Muna tunar da yan uwa, idan farkon zuwa ku tashar tamu mai albarka kuna iya leka kasan bidiyon tamu, akwai inda aka rubuta abone da kalmar Faransanci ko kuma subscribing da kalmar Turanci, kuna iya taba shi sai ku yi gaba ku danna kararrawa. Hakan ya iya ba ku dama duk lokacin da muka saki bidiyon za ta zo muku a daidai lokacin da muka sake ta. Nijar, Mali da Burkina Faso sun aika da sako mai zafi zuwa kasar Faransa, sako mai kalmomi guda biyu kacal: gaskiya da mutunta juna. Ko kasar ta Faransa za ta amince? Ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar Bakar Ya'u Sangare. Ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar Bakar Ya'u Sangare ya bayyana sabon matsayin kungiyar IAS a game da dangantaka da kasar Faransa. Ministan ya ce kofar tattaunawa a buɗe take, amma ya ginda sharuɗa guda biyu masu nauyi. Na farko, gaskiya dole tattaunawar ta kasance ta zahiri ba tare da ɓoye-ɓoye ko makirci ba. Na biyu kuma shine jigon maganar mutunta juna. Ƙasashen IAS na nema a ɗauke su a matsayin ƙasashe masu cin gashin kansu, ba ƙasashen da za a ringa baiwa umarni daga waje ba. Wannan furci ya zo ne a daidai lokacin da kasashen IAS ke ƙara ƙulla alaƙa da sabbin abokan hulɗa a duniya. Jawabin ya nuna a fili cewa kasashen ba sa gaba da kowace ƙasa ba, amma sai dai a yi mu'amala da bisa ƙa'idodin girma ikon mulkin ƙasa. Idan Faransa ta amince da wannan sharuɗa, hakan na iya rage takkun saƙa da ake samu a yankin Sahel. Hakan kuma zai iya ba da damar sake duba yarjejeniyoyin tattalin arziki da na tsaro wanda aka daɗe ana takaddama a kansu. To abin tambaya a nan ita ce, shin ita ƙasar ta Faransa za ta amince da wannan sharuɗa don dawo da kyakkyawar alaƙa da ƙasashen ƙungiyar IAS wato Nijar, Mali da Burkina Faso? Muna son ku bayyana mana ra'ayoyinku game da wannan rahoto a ƙasan wannan bidiyon namu. Muna ƙara tunar da 'yan uwa, idan farkon zuwa ku tasha wannan mai albarka kuna iya leƙa ƙasan bidiyon tamu, akwai inda aka rubuta abone da kalmar Faransanci ko kuma subscribing da kalmar Turanci, kuna iya taɓa shi sai ku yi gaba ku danna mana kararrawa. Hakan na iya ba ku duk lokacin da muka saki rahotannin namu za ta zo muku a daidai lokacin da muka sake su. Idan kuma abin ya burge ku, kuna iya ɗaukar rahoton namu sai ku yi fartaje zuwa ga 'yan uwa.